Yaran north side. Fara su baba ne, to ba sai gama su baba ne, wa na kama su baba ne, na ce wa na kama su baba ne. Ka gama? Ya duk kuɗin fisarin. Bashinka ko albashinka ko kuɗinka ne ya faɗi ko roƙo kake yi don Allah. Amin, fisarin da kai a nan, kuɗinsa za ka biya. Wallahi ban gane ba don girma Allah firistira a leta ina ga wrong number ne. Wallahi ba wrong number ba ne. Na ce ka bani kuɗin fisarin da kai 500 ne kacal. Haba don Allah kai haƙuri mana, kai baka ganin kamun kama da kanin mamanmu da ya je aikin soja, wallahi kun yi kama da shi, ina gama kai ne ka canja kwalo ka zo ka manta da ni, don Allah kai haƙuri, wallahi ban da 500 Allah. Zan faciro bindigan in harbe kan baka ba da wannan kuɗin ba. La ilaha wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban shirya mutuwa ba. Ka kuɗin ka bani canji 1000 ne. To babu canji. To tunda ba canjin ka bani in je in karba a nan gidan ƙwargon su mol dan gongon din nan, na san ba za a rasa canji a gurin shi ba. Ai ki a baka ka je ka nemi canji. Haka the constituency of Nigeria government democracy of available of people haka yace ka karbi corruption na ka hana mun ka danne ka ki bani dan girma Allah ka ban kuɗi na in ce karbi canji. Nace ka bar nan kaman zazzage sauran canji da ke jikinka. To tun da dai ka hana ni canjin fitsarin da ne na 500 na, to wallahi sai na yi kashi da ragowar 500 na. Assalamu alaikum masoya maza da mata, suna na Muhammad Aliyu Chirom wanda aka fi sani da Muhammad AC ko in ce ma AC kawai. Dan Allah masoya ku danna subscribe a channel din mu mai suna AC Group Comedians TV. Na tabbata in kun shiga channel din nan wallahi za ku samu nishaɗi. Thank you.